Kalli jerin jaruman masana'antar Kannywood da suka fi tashe da ɗaukaka a 2026 ɗin nan. Lalle ba abin mamaki bane a wannan shekara a samu wasu daga cikin jarumai da suka fi tashe da ɗaukaka, domin idan ba ku manta ba, wasu shekaru da muka yi bankwana da su a baya, waɗannan jaruman ba su ne suke tashi ba, amma a wannan karan sai zamana cewa da su ne masana'antar take alfahari, da su ne mutane suke fatan su gani a cikin fina-finan Hausa na series. Idan ba ku manta ba, an kirkiri Kannywood ne a shekarun baya da suka wuce, yau sama da shekara 26 kenan da kafa masana'antar, amma daga kirkirar kamfanin jarumai da dama sun sha zuwa su tashi da ɗaukaka lokacin su ya shuɗe. To a wannan shekarar mun tantance muku guda 11 daga ciki. Wacce ta samu nasarar zuwa a ta 11 ita ce sabuwar jarumar da ta bayyana a cikin fina-finai da dama, wato kun Aisha Soba. Aisha Soba dai sabuwar jaruma ce da ta shigo masana'antar Kannywood a cikin shekarar da muka yi bankwana da ita ta 2025. Ta saba fitowa a fina-finai da dama, amma kuma fina-finan kamfanin da suka daga liyafar Aisha Soba su ne fina-finan kamfanin Arewa Medium. Sannan jaruma ta fito a waƙoƙi da dama na mawaƙa kamar irin waƙar Auta MG Boy da kuma Auta Waziri da sauransu. Aisha Soba ita ta samu nasarar zuwa a ta 11 cikin jaruman da suke tashi a wannan shekara. Wacce kuma ta samu nasarar zuwa a ta 10 ita ce Ikram Labarina. Ikram Labarina dai shirin fim ɗin Labarina ne ya fara haskaka liyafata, ita ma a ƙarshen shekarar 2025 ɗin da muka yi bankwana da ita. Bayan bayyanar fuskar jaruman ne a shirin Labarina, aka yi shira da ita kamar yadda ake shirya da manyan jaruman masana'antar Kannywood a dandalin sada zumunta na BBC. Ta bayyana abubuwa da dama na tarihin rayuwarta da dai sauransu. To bayan faruwar hakan ne kuma kwatsam sai aka fara ganin fuskar jaruma a fina-finai da dama kamar irin su Jamilin Jidda, Matan Gida da dai sauran fina-finai na kamfanin Abubakar Bashir Mai Shadda. Ita ta samu nasarar zuwa a ta 10. Wacce ta samu nasarar zuwa a ta 9 kuwa ita ce Asma'u Jika. Asma'u Jika wacce aka fi sani da Balaraba ita ta samu nasarar zuwa a ta 9 cikin jaruman da suke tashi a kaf masana'antar Kannywood a wannan shekara ta 2026. Asma'u Jika fitacciyar jaruma ce da ta shigo masana'antar Kannywood, ko kuma na ce aka fara gane fuskarta a masana'antar Kannywood a shekarar 2025 ta sanadiyar wani fim da ta fito a cikinsa na Balaraba ƙarƙashin jagorancin kamfanin Abubakar Bashir Mai Shadda da Algaita TV. To idan mun zo kan ta 8 kuwa muna da fitacciyar jarumar Kannywood din nan Zahra Aliyu, wacce ta taka muhimmiyar rawar gani a cikin shahararrun fina-finai musamman na kamfanin Abubakar Bashir Mai Shadda Global Resource. Tabbas ba sai na tsaya na yi muku wasu cikakkun bayanai akan wannan jarumar ba, domin dai in dai kana kallon fina-finan Hausa za ka iya gane fuskarta. Asalin sunanta shine Zahra Aliyu, tana da mabiya sama da 100 a shafinta na Instagram. Jarumar tana taka muhimmiyar rawar gani a fina-finai musamman shirin fim ɗin Gidan Sarauta. Jarumar dai tana ɗaya daga cikin jaruman da suke tashi a yanzu. Wacce ku ta samu nasarar zuwa a ta 7 ita ce jaruma Farida Abdullahi. Farida Abdullahi wacce aka fi sani da sha'awa a shirin fim ɗin Daɗin Kowa, ita ta samu nasarar zuwa a ta 7 cikin jaruman da suke tashe a wannan shekara ta 2027 ɗin, kamar dai da 6 kai. Kamar yadda na bayyana muku, jarumai da dama suna tashe, amma kuma ba a kamar a wannan shekarar ba da duk kusan sabbin jarumai ne suke tashen. Idan muka tsallako kan jaruma ta 6, muna da fitacciyar jarumar na Minal Ahmad. Minal Ahmad ba baƙon jaruma ba ce a Kannywood, jaruma ce wacce ta gajiya ta ga yau, sannan jaruma ce wacce ta shafe shekara da shekaru tana fitowa a fina-finai kamar irin su Izzar So, Matan Gida da dai sauransu. Jarumar ita ta samu nasarar zuwa a ta 6 cikin jaruman da suke tashi a kaf Kannywood. Minal Ahmad ba baƙuwar jaruma ba ce, sannan fuskarta ba baƙuwar sani ba ce, hakan ne kusa ta samu nasarar zuwa a ta 8. Idan muka zo kan ta 5 kuwa, muna da fitacciyar jarumar nan wacce take tashi a yanzu, Aisha Najamu. Lalle idan kana kallon Izzar So,
Idan ka amsa daidai to fa babu shakka ka san fuskar Aisha Najamu. Aisha Najamu fitacciyar jaruma ce da take fitowa a fina-finan masana'antar Kannywood, musamman yanzu haka a fina-finan kamfanin Abubakar Bashir Mai Shadda. Mun ga irin yadda jarumar take tashi a shekarar nan, hakan ne ba ta nasarar zuwa a ta 5 cikin jaruman da suke tashi. Sai dai kuma tambayar da take cikin mutane shine me yasa jarumar ta rage kiba? Ku amsa mana a comment section. Wacce ta samu nasarar zuwa a ta 4 ita ce fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood din nan, kuma tsohuwar jaruma wacce ta karanci acting ma, wato Nafisat Abdullahi, ko kuma nace Nafisa Abdullahi, wacce ta sha soyayya da Adam A Zango a shekarun baya, musamman tsakankanin 2018 zuwa 20. Fitacciyar jarumar ta shafe shekara da shekaru tana fitowa a fina-finai na masana'antar Kannywood, sannan kuma ta fito a fina-finai masu dogon zango kamar irin su Labari na, Kaddara da dai sauransu. Jarumar a 'yan kwanakin baya ta kwanta, amma kamar yadda na faɗa muku a wannan shekarar mun ga irin yadda tauraruwar jarumar ta ƙara haskawa a cikin shekarar da muke ciki yanzu haka ta 2021, sakamakon fitowarta a wani shahararren sabon fim na kamfanin Abdul Ahmad mai kwashewa, Kaddara. To idan muka zo kan jaruma ta 3 cikin jaruman da suka fita shi a masana'antar fim ta Kannywood, muna da fitacciyar jarumar masana'antar fim din Fatima Hussein, ko kuma na ce muku Maryam a cikin shirin fim din Labari na. Fatima Hussein fitacciyar jaruma ce da ta taka muhimmiyar rawar gani musamman a cikin fina-finan da suka haskaka tauraruwan nan Aisha Soba, ma'ana dai fina-finan kamfanin Arewa Medion. Idan ba ku manta ba, idan muka zo kan ta jaruma ta 2 kuma cikin jaruman da suka fita shi a Kannywood, muna da fitacciyar jaruma Momi Gombe. Momi Gombe fitacciyar jaruma ce da ta gajiya ta ga yau a masana'antar Kannywood. Jaruma ce da ta kwashe shekaru da dama tana fitowa a cikin fina-finai. Jarumar ta shafe shekaru da dama tana fitowa a fina-finai musamman na kamfanin Bashir Mai Shadda. Kafin nan jarumar tana fitowa a bidiyon waƙoƙi da suka shafi mawaƙi Hamisu Breka da dai sauran shahararrun mawaƙa a Kannywood din. Hakan ne ba wa jarumar nasarar zuwa a ta 2 akan a kaf Kannywood da suka a cikin jaruman mai mata da suke tashi. Wacce ku ta samu nasarar lashe wannan gasa da muka sa cikin jaruman da suke tashi kuma ta samu nasarar zuwa a ta 1 ita ce fitacciyar jaruma Firdausi Yahaya. Firdausi Yahaya fitacciyar jaruma ce da ta fara shigowa da fuskarta ta fara bayyana a masana'antar Kannywood a ƙarshen shekarar 2024 ta sanadiyar shirin fim din Labari na da ta fito a fim din da cikakken suna Zainab. Fitacciyar jarumar tun daga nan ne kuma aka fara ganin fuskokinta a cikin sabbin fina-finai na Kannywood, musamman a cikin wannan shekara da ta taka muhimmiyar rawar gani a fina-finan kamfanin Bashir Mai Shadda. Hakan ne ba ta nasarar zuwa a ta 1. To masu kallon mu da masu sauraron mu dai, wannan shine jerin da muke tafa da shi cikin jaruman Kannywood kaf da suka fita shi. Shin kuna ganin wannan jerin yayi? Idan kuna ganin yayi, ku rubuta mana don a comment section. Idan kuma kuna ganin cewa wannan jerin bai ba, muna fatan ku zo mana da gyara domin mu gani shin da namu da naku wanne ne yafi dacewa. Waɗannan dai su ne jaruman da muka tantance da suka fita shi a shekarar 2026. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana.